shin Hamza Al-Mustafa ku gaya mu a cikin duk wa'annan yan takakkarun da suke shugabancin kasar Najeriya wane ne yake da wannan kwalitin, waye ya rike wa'annan mukamai, waye yake da wannan gogewar, waye babu. Amsa ita ce babu. Wannan dawo muke da injiniya Rabi Musa Kwankwaso da ya samu, mun sani irin ayyukan da yi wanda ba sai na faɗa ba, da kai da ni da ku da kowa ya san irin alkhairai da injiniya Rabi Musa Kwankwaso yayi wa talakawan jihar Kano. Ba abin da zamu ce da injiniya Rabi Musa Kwankwaso sai dai godiya. Ba ma tunanin akwai wani mutum wanda zai ce injiniya Rabi Musa Kwankwaso bai cancanci ya karɓi mulkin Najeriya ba. Me muke da matsala da shi? Bangaren ilimi ne, injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya ba wa ilimi gudunmuwa 100%. Me muke matsala da shi? Bangaren tsaro, injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya yi defense minister, ya yi mai bawa shugaban ƙasa shawara a bangaren yakin Somalia da Darfur. Me bai sani ba akan harkar tsaro? So injiniya Rabi Musa Kwankwaso mun tabbata cewa ya cancanci ya zama shugaban ƙasar Najeriya da izinin Allah. Muna addu'a in Allah ya bashi, Allah ya riko da hannayensa. Ban sani ba ko akwai wanda su dan tofa albarkacin bakin su dangane da abubuwan da suke faruwa na wato injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Jama'a duk wanda yake da wani abu da zai faɗa dangane da alkhairai injiniya Rabi Musa Kwankwaso zai iya turo da request domin ya zo ya faɗi irin abubuwan da ya sani na alkhairin injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Assalamu alaikum, barka da shigowa dan uwa mai daraja. Barka da